kai lale sai da ku ruwan Fazim sha mu sha ruwan Fazim be don ruwan Fazim sha mu sha ruwan da lafiya ruwan Fazim sha mu sha ruwan sha mu sha ruwan Fazim sha shi sai mu samu action. Mustapha, wannan ruwa da daɗin ɗanɗano yake, gashi da tsafta, kamar daga sama ya zubo aka tare shi cikin gora. A ina ake samun wannan ruwan ne Mustapha? Wai dan Allah me yasa da abokinka da kai idan ya zo gidan nan cin abinci ba abinci na yake yaba ba wannan ruwan yake yabawa. Saboda ruwan Fazim nake basu suke sha. Tabbas ruwan Fazim ruwa ne da aka tace shi cikin tsari na zamani. Aka sarrafa shi bisa ka'idojin lafiya. Idan ka sha zaka ji daɗi a baki. Kana za ta sanya maka nutsuwa a zuciya. To me kuke jira? Za ku iya samun mu a kamfanin mu da ke daura da GDSS Kundulum a nan cikin garin Gombe. Ko kuma a babban ofishin mu da ke junction ɗin Alkahira hanyar GSU unguwar Arawa Gombe State. Ko kuma ku tuntube mu akan waɗannan lambobin wayar. Fazim masu gaskiya, restaurant ku garzaya Fazim masu gaskiya, ingancin su ya Fazim da Ruwa ruwan garau yake ɗanɗanon maɗa. Fazim masu gaskiya, kayan aiki na zamani Fazim masu gaskiya.